Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa cikin wannan sabuwar bidiyo ta muku kuma ta cikin wannan channel namu. Kamar yadda muka ɗau dogon lokaci ba mu kawo muku update, insha Allah daga yanzu an fara kawo muku update a cikin wannan channel namu. Idan ka manta baka danna mana subscribe baka daure ka danna mana subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all domin na sake muku sabbin videos na mai dinga shigowa cikin wayar ku nan take. Kuma dan uwa kar ka manta da ka danna alamar like akan wannan bidiyon domin like yana ƙara ƙarfafa mana gwiwa domin mu dinga sake muku sabbin videos namu. Kuma dan uwa kar ka manta da kai share na wannan bidiyon zuwa wajen kowane abokinka domin kowa ya amfana da shi. Amma yanzu abin da nake so in bana bayani akai, idan ka kasance ka taɓa yin rajista da number ka a Palmpay, to ya kamata wannan ka samu kai updating na Palmpay account naka. Domin Palmpay sun cire sababbin tsarika wanda zaka samu kuɗi daban-daban. Abin da nake so mana bayani akai, ka samu kai rajista da sabuwar number ka wanda ana ba da kyautan kati da kuma kuɗi idan ka samu kai verify na account naka. Idan ka samu kai verify na account naka, mutanen da dama zan iya ce musu sun yi kwanaki lokacin da aka yi an gayyaci mutane da dama amma kuma baya wuce wannan katin naira 100 nan da ake bayarwa a farko su suka samu. To wannan tsarin ya sha bamban da yadda suka cire mana shi a wannan 2024. Kamar da kuka sani wannan Palmpay suna ba da giveaway da kuma da dai sauransu abubuwa da dama dai a ciki. Ya kamata ka mallaki application na. Idan ka taɓa buɗe da wani tsohon number ka, to ya kamata ka buɗe da sabuwar number ka. Yadda za ka yi ka buɗe da sabon number ka, idan ka shiga Play Store naka ko App Store idan kana amfani da Apple, sai ka shiga App Store naka ka yi downloading na wannan Palmpay app. Kar ka yi amfani da business Palmpay, ka yi amfani da normal Palmpay, ka yi downloading na shi zuwa cikin wayarka. Bayan ka yi downloading na shi zuwa cikin wayarka, abin da za ka fara yi kana danna wajen sign up na za ka wajen da za ka sa number wayarka. Bayan ka sa wannan number wayarka nan a ƙasa nan za ka kawo invitation code a rubuce a ƙasan wannan wajen number nan idan ka yi update na account naka. Kar ka sake ka ce za ka yi register ko kuma ka yi wani amfani da shi ba tare da ka yi update na account naka ba. Sai ka yi register da sabon number ka. Bayan za ka ɗan kalla wajen number kan nan, bayan ka cike ta za ka yi danna ƙasan nan za ka kalla wajen da aka sa invitation code, za ka kalla ya ciro maka wajen da aka sa invitation code. To kamar da kuke gani wannan shine invitation code ɗin nan da gashi nan na ajiye muku shi a screen na wannan bidiyon, kuma zan ajiye muku shi a description na wannan bidiyon. Ka taɓawa da shi za ka iya zuwa kai copy shi chip in capital letter ne za ka yi amfani da capital letter domin ba sa son mistake. Idan kai mistake ka yi amfani da wurin invitation code suna canza shi ne daban-daban. Yanzu misali in suka ce capital letter, to idan kai amfani da small letter na, to wannan suna ba da welcome bonus na suna ba da wannan har yanzu wannan katin nan. To wannan katin nan idan baka yi wannan ba, to da kana taɓa shi baka sa invitation code daidai ba, to wannan ba za su baka wannan katin ba. Kana danna bayan ka sa wannan invitation code din za ka danna sign up. Bayan ka sa sign up zai kai ka wajen da za ka yi sa username naka da dai sauransu. Bayan ka gama ka yi sign up, zai kawo ka fuska wannan da za ka yi choosing na kati airtime kenan. To abin da za ka fara za ka yi choosing na airtime 100 naira. Bayan ka yi choosing na 100 naira, directly za ka kalla ya kawo ka za ka siya wannan kati akan naira 100 nan kacal, kuma kyauta suke bayarwa. Za ka zata kamar da kuɗi za ka siya, no, ba tare da kuɗin ka. In dai ka yi amfani da invitation code ɗin za su baka wannan katin, amma in ba dai ka yi amfani da shi ko ba invitation code ka yi amfani, to wannan katin ba za su baka shi ba. To bayan nan kuma a saman nan za ka kalla gashi nan na ajiye muku shi gashi nan na muku aro akan shi. Wannan wajen da rashi za ka ɗauko shi ne, za ka danna wajen da za ka ɗan taɓa shi, za ka yi claiming sau biyu, wani lokaci kuma sau ɗaya. Nan ma za ka ƙara samun katin na 100 ko zuwa 200 a kai. Idan ka tashi za ka danna za ka je shi ma ka siye shi ne, za ka kalla wajen da za ka yi clicking na shi. To insha Allah haka za ka samu dai ka yi register already. Zan ƙara mana wani bidiyo akan yadda za ka yi komai da komai, kuma ga giveaway da suke bayarwa yanzu suna raba kyautan iPhone da kuɗi dai haka. To duk zan zo mana bayani a bidiyo na gaba insha Allah. Ka samu ka register domin ka jira ni insha Allah. Zan samu mana bidiyo zuwa gobe insha Allah domin kowa ya san yadda zai amfani da Palmpay kuma ya samu kuɗi akan Palmpay. To wannan shine ƙarshen bidiyo ta ma yau. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon kar ka manta da kai share na wannan bidiyon zuwa wajen kowane abokinka domin kowa ya amfana da shi. Kuma ɗan kar ka manta da ka danna alamar like kamar yadda na faɗa maka. Kuma in ka manta da ka danna subscribe ba, ka daure ka danna mana subscribe kuma kai share na wannan bidiyon zuwa wajen kowane abokinka. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.